gaba bazu da bugan kiɗan maza in musa baitika mara kwana dari bazum kwana dari bazum kwana dari Allah kare hatsari gaba kwana dari Allah kare hatsari gaba kwana darin ka bazum murna muke gaba yara zuwa ga manya haka nan take gaba Nijar kasar mu ce ko yaya take gaba gaban zazi ya rike mu fakar kan sake gaba ana tare muna ta gane mun rage gaba nasarorin ka bazum da yawa suke gaba shugaban kasar mu Nijar barka muke gaba kwana 100 kamar ma kai shekara gaba baban sa Hauwa kar dauro dan mara gaba lambarin talaka kai da ka yake kira aikin kasa gwade kake baka jira baban Salim nagartacce na kira angon Hajiya Hadiza mai taken tambara daure baban su Hinda kowa kai ke kira lalle batu na mulki ka shahara to ilahu shi yayi maka na ankara Allah ya kare ka muna bara fatan mu baba bazu mu karke haka sha'ibun magani ina ya baka kake a Nijar ba ta kura gaba dole ba ko gaban ka me gambara gaba zaken ka ne ai dole hakura gaba dole ba yin kai sai da hakura gaba ai ka mana bangani ba zum dole makan tsara gaba wanke mana kasan Nijar babu mutun dara gaba maki da ake ta hitin da kayan kura gaba na murna ake ta yi ido an zuzzura gaba wacce kudin mu Nijar bazum zai tankwara sauyi bazum ya zo da shi dole makarkara aiki ya ba matasa bazum ya cicira makarantu ko ina ana yi an kankara ya ce shi bai zama da yunwa in kullura fannin abinci bazum ya sa lura ya karyar da komai sauki an kankara sauki ka zo da shi mu je an gwantan bara sun yawa soja kaya su zabura ga jirgin nan na yaki Nijar mai yin dira aiki dare da rana sun zabura ga musayin isa bazum muke yabawa murnar kwana darin ka bazum muke ta haka jama'ar kasar ka Nijar muna yaba ka kwana darin ka aiki kai bai da tamka tun fara mun fada kairi ne nufin ka jama'ar ma'akadar baba muna yaba ka fatan garan bana ya daga da tsare ka agajas ina da gurzo sai na yaba ka me sai lenar fatan Allah ta yaka Abdurrahman Turawa ga jinjinar ka kwana 100 na bazo muka yi wa barka agadas muna gani kai ma kai shirin ka ta gana kara tuya ban sanya albasa ba baki na akwai zancen ne daban gama ba wani abin alkhairi ba zu ya rarraba duba jihar difa alkhairin da ya zuba kaura mutane suke biyu yake zuwa kowa yana ta kansa abin abubuwa amma zuwan ka ba zan mun na fargaba wannan mutane ya ce su je gida duba abinci da kansu ya ba su ya ce su rarraba Allah tsare ka ba zan gwarzon magani na gode sama kuraka ni tilladere akwai magana jama'a na anzuru za na yi magana gida za a mai da ku ba wata tsokana bazum ya ce akan haka ne na tuna kwana 100 ka yan dosa fa sun yaba Allah tsare ka gwarzo mara fargaba jama'ar mara da bazum sun yaba kurake ni ya na take babban birni na Nijar yake tamkar birni na fari haka nan yake
wajen wace aido in tsallake kwana dari na bazum murna suke maganar gida zandar yaya suke murna ta kwana dari sun yi haka shugaban kasan mu Nijar Allah rika.